'Yar kishiya kashi na hudu. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tsaya da amincin Allah suka tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halayensa da sahabbansa madaukaka da ma al'ummar musulmi baki daya. Da haka nake miƙa wa dimbin masoya na sallama irin ta addinin musulunci. Barkanmu da sake saduwa ta cikin wannan fitacce ƙayatacce haɗaɗɗen littafi mai suna 'Yar kishiya, wallafar marubuciya Ali Muhammad da zan karanto muku. Nake cewa ku kasance tare da ni masu sauraro. To wannan littafi na 'Yar kishiya ya kunshi abubuwa da dama, kama daga hasada, bakin ciki, tausayi, wulakanci, taimako, tare da uwa mai gayya mai aikin wato soyayya. To masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata ta cikin wannan littafi na 'Yar kishiya kashi na 3 mun tsaya ne a inda muka ji cewa likitan ya fara tambayar Justina me ke damunta. Nan ta faɗa mishi abin da ke damunta. Likitan ya dawo da dobansa ga Samuel ya ce ba ne mata test sannan sai in ga abin da yake damunta, sai mu san matakin da za mu ɗauka. Nan likitan ya yi mata 'yan gwaje-gwajensa sannan ya shiga ɗayan ɗakin da ke cikin kemis ɗin. Bayan wasu 'yan mintuna sai gashi ya dawo ya zauna kan wata kujera sannan ya ce ba komai bane yake damunta ba illa rashin hutu da yawan aikace-aikace ga kuma rashin cin abinci. Idan ta ci gaba da zama a haka ulcer na iya kama ta. Duk wannan bayanin da likitan yake musu, Samuel gyaɗa masa kai kawai yake yi, sai yanzu ya ce in Allah ya yarda za a kiyaye. To masu sauraro, a nan muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Samuel ya ƙara da cewa to yanzu ya za a yi doctor? Yanzu dai abin da za a yi, zan bata magunguna da kuma allurai guda 3. Yau za a yi mata guda 1, gobe ma haka za ta dawo, zuwa jibi an gama. Samuel ya ce to shikenan, yanzu ka haɗa mata magungunan sannan kai mata allurar. Ya ce to. Nan ya haɗa mata magungunan sannan ya ce bismillah ko, ya faɗa yana nuna mata ɗakin da ke cikin kemis ɗin. Ta tashi ta shiga ɗakin. Bayan ya yi mata allurar ya faɗa musu lokutan da za ta dinga shan magungunan. Samuel ya biya kuɗin magungunan da allurar sannan suka bar kemis ɗin. Bakin titi suka nufa kai tsaye wajen da ake sayar da kayan fruit suka tsaya. Ya siya mata sannan suka komo gida. Ko da suka isa gidan, Justina ta shigo ɗakinta ta samu gu ta zauna. Samuel shi ma ya rufa mata baya ya shigo ɗakin nata, shi ma ya samu guri ya zauna yana dubanta. Sannan ya ce Justina. Ta ɗago kanta ta dube shi cikin damuwa tare da faɗin na'am baba. Ki yi haƙuri Justina kan duk abin da Stella take miki, don Allah ki cire damuwar a ranki. Kin ga tana neman ta haifar miki da wani ciwon. Na san ba komai bane damuwar ki ba face Stella. To don Allah ki yi haƙuri, ki daina sanya damuwa a ranki. Justina ta fashe da wani irin kuka mai tsama zuciya mai sauraro. Ta ce a'a baba, ni babu abin da kuka yi min, ni ce ma na yi muku laifi. Tunda na shigo rayuwar ku nake ta faman haɗa ku faɗa. Tunda na shigo cikin ku kullum sai kun yi sa da junan ku a kaina. Ni ce na yi muku laifi, ina mai baku. Hannunsa Samuel ya zare daga hannunta ya ɗaura a kan bakinta alamar ta yi shiru. Ki yi shiru Justina, ki daina kuka, ni ma za ki sanya ni kuka. Ko kina son ki ga ina kuka? Tana sha hawayenta ta girgiza mishi kai alama a'a. Ya ajiye mata leda da ke hannunsa ya ce ga ki sha, kayan furti ne kuma ki sha magungunan ki kinji. Kai ta gyaɗa masa alamar ta ji sannan ta ce na gode baba, ban san da me zan biya ka ba, na gode. Dafa kanta Samuel ya sannan ya ce Allah ya miki albarka. Amin baba. Justina ta amsa da hakan. Samuel ya ce kar ki manta fa ki sha fruit din kuma ki sha magungunan ki. Kai ta gyaɗa masa ya ce yanzu babu wata matsala dai ko? Justina ta ce amma baba a makaranta an ce za mu kawo kuɗin common entrance kuma on Thursday za a rufe. Ya ce okay. Hannu ya sa aljihun wandonsa ya ciro 2,000 ya miƙa mata. Gashi kar na manta zuwa gobe ban baki ba. Ta sa hannu biyu ta amsa, ta yi mishi godiya sosai. Ya ce ba komai, za ki iya zuwa makarantar ne gobe? Zan iya zuwa. Ya yi murmushi sannan ya ce Justina uwar son makaranta. Ta ma murmushin ta yi tana dubansa cike da so da ƙauna. Miƙewa tsaye Samuel ya sannan ya ce to ne na fita. Justina ta ce baba sai ka dawo. Murmushi ya fice daga ɗakin Stella ya shiga don ya yi mata faɗa, sai kuma bai same ta ba, sai ya tunanin ko tana ban ɗaki ne. A ɗakin ya ajiye mata ledar kayan fruit ɗin da ya siyo, da yake guda 2 ne ledojin, ɗaya na Justina ɗaya ledar kuma shi da matarsa ne Stella. Da bai ganta ba kawai sai ya fice daga gidan ya koma wajen sana'arsa. Ta kuwa Stella ashe duk abin da Samuel suka zanta shi da Justina ta ji, har zancen kuɗin da ya bata. Yana fita kuwa Zarf ta shigo ɗakin.
Yusuf ta shigo ɗakin Justina tana balbala mata masifu. Justina kuwa da ta ciwo ayaba a cikin ledar da Samuel ya kawo mata ta ɗauka za ta sanya a baki. Stella na ƙarasuwa ta fuske ayaba a hannunta da ƙarfi. Wato ba za ki ƙyale min mijina ya huta ba ko? Akan bauta kike son ya mutu, shin shi ubanki ne komai sai ki ce shine zai miki? To wallahi baki isa ba sai kin bar gidan nan tunda ke baki iya cin arziki ba. Duk wannan masifar da take yi Justina bata ce komai ba sai ma wasu hawaye masu yaji da suke faman kwaranyowa daga cikin idanunta. A zuciya tana tunanin wai shin me ta yi wa mama Stella ne da take kuntatawa rayuwarta haka, me ta tare mata? Bayan da Stella ta sauke mata ne ya dawo da ita cikin hayyacinta. Wato ina ma magana da ke kin yi banza da ni ko? Na ce ina kuɗin da Samuel ya baki 2000 da kika tambaye shi. Justina ta yi mamaki matuƙa, shin ya aka yi ta san ta tambaye shi kuɗi? Tsawa Stella ta daka mata cikin masifa ta ce ba magana nake miki ba. Cikin firgici Justina ta tashi ta buɗe drawer ta ɗauko kuɗin da Samuel ya bata ta miƙa wa Stella. Fuske kuɗin ta yi daga hannun Justina ta galla mata wata uwar wadda ta sanya 'ya'yan hancin Justina kaɗawa. Kasancewar wannan harar da ta an tayo mata yanzu ta fi kowace hara da Stella take mata a kullum. Stella ta yamutsa fuska tare da faɗin munafuka. Kin shigo rayuwar mu kin hana mu kwanciyar hankali ni da mijina, wallahi sai kin bar mana gida, wallahi kin kusa barin gidan nan. Tana kama faɗin hakan ta bar ɗakin a fusace. Can kuma sai ta dawo ta ɗauke ledar kayan furut ɗin da Samuel ya kawo mata tana faɗin wannan ɗin ma ba za ki ci shi ba. Ta ja wani dogon tsaki ta fice daga ɗakin ta bar Justina tana faman aikin sharar ƙwalla. A zuciyarta tana tunanin cewa ba kowa bane suka janyo mata wulakancin nan ba sai iyayenta. Su ne mutanen da suka fara wulakanta ta kuma suka tozarta ta. Tunda sun iya haifarta su ɗauke ta su jefa a bola saboda ba ta da muhimmanci a gare su. Wulakancin da mutane suke yi mata baya damunta tunda waɗanda ya kamata a ce sun bata kulawa sun bata tarbiyya su ne suka fara jefa rayuwarta cikin kunci. Sai gashi wani ne ya tsince ta. Bai san ko ita wace ce ba kuma bai kyamace ta ba, ya bata kulawa da iyayenta ne kadai za su iya bata wannan kulawa. Babu abin da za ta iya biyan sa da shi sai dai addu'a. Amma shin su waye iyayenta? Shin ba sa ƙaunarta ne suka yi mata hakan ko kuma wani abu ta aikata musu? Shin ita me ta sani ne da za su aikata mata hakan? Irin waɗannan tambayoyin ta dinga yi wa kanta wanda ba ta amsa waɗannan tambayoyin nata sai iyayenta wanda bata san ma inda suke ba. A bangaren Talatu kuwa kwada ta bar wajen Madam Stella gidanta da yake Kano ta koma kafin wayewar gari ta koma Kaduna. Washe gari kuwa Talatu sammako ta daka ta tafi tasha. Motar Kaduna kuwa ta tara an zuba fasinja sawa mutum ɗaya motar ta cika. Ta biya kuɗi ta amshi tikiti ta shiga motar Kaduna ta tashi. Basu suka isa Kaduna ba sai karfe 4 na yamma. Suna fitowa ta tsare abin hawa ta faɗa mishi unguwar da zai kai ta. Da yake babu nisa da unguwarsu da tashar basu daɗe ba suka ƙaraso. Ta sauka ta janyo akwatinta waje ta biya mai adaidaitan kuɗinsa sannan ta ja akwatinta ta shiga cikin gidan. Da sallamarta ta shigo gidan wata budurwa ce ta fito daga cikin wani ɗakin tana amsa sallama. Kai da ganin fuskarta kasan tana cikin farin ciki. Da gudu ta ƙaraso ta rungume Talatu. Murmushi ta yi sannan ta ce ai kya sake ni na huta ko Suwaiba? Budurwar da aka kira da Suwaiba ta ce kin je gurin malamin? Talatu ta ce dan Allah ki bari na huta tukunna na yi miki bayani daga baya. Suwaiba ta ce to ina? Talatu ta ce ni fa da yunwa na dawo babu abinci a gidan ne. Suwaiba ta ce haba ina, ke ce fa kika ce na daina yin aikin komai saboda haka ni babu inda nake zuwa. Abinci ma ba girkawa nake ba, almajiri nake aikawa ya siyo min alale a gidan babu mai ramu. Talatu ta jinjina kai sannan ta ce to zo ki je gidan babu mai ramu din ki siyo min alalen. Haba ina, ke ce fa kika ce na daina fita ko nan da tsakar gida ne in dai ba wani uzuri ne mai girma ya zo min ba. Ni gaskiya ba zan je ba. Hankwashin Suwaiba Talatu ta yi sannan ta ce ka Allah ya sa ki je din saboda ke ne na shanyo uwar wahalar nan har ma na dawo da yunwa. Yanzu dan na aike ki ce min ba za ki je ba ai shikenan. Suwaiba ce ta ce to kawo kuɗin. Ta ce to ya kuka yi da malamin? Ban sani ba dan ubanki, wajen malamin ma na fasa zuwa. Suwaiba ce ta kwaba fuska sannan ta ce to kawo kuɗin alalar. Talatu ta yi murmushi sannan ta ce ko ke fa yar nan na je in dinga shan wahala akan ki ke ba kya gani? Ta warware ƙwallon zaninta ta ciwo naira 200 sannan ta miƙa wa Suwaiba ta ce in ki siyo min alalar 100 sai lemon kwalba a shagon Yusuf. Ta amshi kuɗin tana turɓane fuska ta fice daga gidan. Bayan wasu lokuta sai gata ta dawo da alalar da lemon kwalbar da mahaifiyarta ta aike ta. A zaune ta tadda ta kan tabarma tana shan iska. A gaban da ta ajiye mata alalar da kuma lemon kwalbar sannan ta samu gefen da ta zauna tana
tana bin mahaifiyar tata da ido. Can kuma sai ta ce, wai ina ya kuka da malamin, me yace miki? Haba yar na aiki a bari in gama cin abincin mana in faɗa miki yadda aka yi. Kin zo kin tsayin da tambayoyi kamar wadda kika kama da wani laifin kisan kai. Talatu ce yake wannan magana. Sai ba ta ce, to gama cin abincin sai ki bani labarin na sha. Talatu ta ce, ko ke fa haka ya kamata ki tun farko. Bayan Talatu ta gama cin abinci ne ta ce, to ba na faɗa miki yadda aka yi. Muskutawa sai ba ta yi sannan ta ce, ina jin ki inna. Talatu ta ce, wato da na je Kano wajen malamin ban same shi ba, ya yi tafiya amma yaronsa ya ce min zai iya dawowa zuwa gobe. To daga nan na wuce wurin ƙawata Madam Stella muka sha fiyar yaushe gamu. Tsaki so ba ta ja sannan ta ce, na ɗauka kin samo maganin ma, ashe baki samo ba ma kika wahalar da ni. Ta ƙara jan wani dogon tsakin sannan ta tashi ta shige ɗaki. Talatu kuwa ta tafa hannuwa ta shiga sallallami ta riƙe haɓa ta ce, lallai Allah ya kawo mu zamanin da ya za ta kalli cikin idon mahaifiyarta ta faɗa mata irin wannan magana. Ta jinjina kai sannan ta ce, za ki ci ubanki da ni kike zancen ne, wallahi idan baki ci sa'a ba ma ba zan iya cewa na fasa zuwa sai in ga ta tsiya mara kunyar yarinya kawai. Miƙewa tsaye Talatu ta yi tana miƙa sannan ta ce, kai sallar ma ba zan yi ba sai na huta, in ya so an jima na haɗa da mangariba na yi. Ta faɗi hakan tana shigewa ɗaki. Kuda ta shiga ɗaki bin lafiyar gado ta yi kwanciyarta. Washegari Justina ta tashi ta shirin makaranta ranta a dagule ta fice daga ɗakin su Samuel ta shiga a tsaye ta tadda su kamar wasu zakaru sun yi cirko-cirko a tsaye da alama faɗa suke yi. A bakin kofar ta tsaya cak. Samuel ne ya juya kalle ta sannan ya ce, a Justina kika tsaya a nan ki shigo mana. Kasuwa ta yi inda suke ta rusuna ta gaishe su cikin fara'a. Samuel ya amsa gaisuwar ta Stella ko wani bangaren ta kalla ta ja wani dogon tsaki. Daga Samuel har Justina babu wanda ya kula ta, musamman ma Justina dan inda sabo ta riga da ta saba. Samuel ne ya ce, my daughter ya jikin naki? Justina ta yi murmushi sannan ta ce, da sauki baba. Ya ce, to yayi kyau, har kin shirya kenan? Ta ce, baba na shirya. Stella ce ta ce, kin gama shirya breakfast din ne da zaki tafi? Justina ta yi murmushi sannan ta ce, saura kaɗan na gama. Stella ta ce, baki gama ba dama kike shirin tafiya? Ki je ki karasa sannan ki tafi makarantar. Justina ta ce, mama zan iya makara ne shi yasa ban karasa ba. To je ki karasa. Stella ce ta yi magana tana kumfar baki. Cikin ƙarajin murya Samuel ya ce, ba za ta karasa ba. Ke Justina tafi makarantar ki kin ji? Justina ta ce, to Stella ta ce, kika sake kika fita daga gidan nan baki aikin da na saka ki ba kin san sauran. Justina ta tsaya cak da jin kalaman Stella. Ta san cewa babu abin da Stella ba za ta iya yi mata ba saboda ta san halinta kamar yunwar cikinta. Mai yiwuwa ta je makaranta ta dawo da ta da cin mutuncin da Stella ta shirya mata sinki. Hakan ne ya sa ta yin saranda ta ajiye school bag ɗinta tare da cire hijabin makarantar ta fice daga ɗakin. Kicin ta shiga ta duba girkin da ta ɗaura. Jollof ɗin taliya ce da makaroni sai tashin kamshi take. Ta zauna akan wata kujera da ke kicin ɗin ta fara aikin nata wato tunani. Samuel kuwa tun da Justina ta fita ya yi kwafa yana kallon matar tasa cikin takaici kasancewar ta mara imani da kuma tausayi. Takwas Stella guri ta samu ta zauna ta ɗauki wayarta tana ta faman yin game. Jiya kamar ya fusga wayar kwaɗa ta da ƙasa sai kuma zuciyar shi ta taushe shi saboda kai ya zo ya abin da ba shi ne ba. Ƙauri suka fara jiyowa tun suna jin ƙaurin kaɗan har suka ji ƙaurin yana dukan hancinsu sosai. Afsace Stella ta fito don ganin me ke faruwa. Tana fitowa sai ta jiyo ƙaurin daga kicin ne. Kicin ɗin ta shiga ya ɓaci a tsaye ta tada Justina a kicin ɗin duk ta bi ta dabarbarce kai da ganin ta kasan tana cikin tashin hankali. To fa anan ake yin ta. To masu sauraro anan zamu ɗaga aya ta cikin wannan littafi na yar kishiya kashi na 4 sai mu haɗu a kashi na 5 don jin ci gaban wannan littafi. Wannan littafi na yar kishiya za a dinga sake muku shine ta cikin group namu mai suna rigar mutunci. Za a dinga sake muku shine a duk ranar Alhamis da misalin karfe 4. Ga masu buƙatar shiga wannan group namu sai su tuntuɓe mu a namba kamar haka 08030589214 wato 08030589214. Sannan kuma za a dinga sake muku wannan littafi namu na kishiya a YouTube channel namu mai suna Muryar Arewa TV. Don neman ƙarin bayani ko kuma ba da shawarwari sai ku bibiye mu ta wannan namba kamar haka 09043392718 wato 09043392718.
Ni ce takura ma Aliyu Muhammad mai son kasancewa a tare da ku a koda yaushe.